Buba da Amina fitowa suka yi daga wajen ɗaurin auren nan. Wajen inda ake fakan motoci suka tsaya, a gabansu wata tsaleliyar mota ce mai matuƙar tsada. Sannan Buba ya buɗe baki ya ce, "Haki ce." Amina ta yi matuƙar murna saboda ba ta taɓa tunanin wannan kyautar daga gare shi ba. Bayan wata ɗaya, ta sa kayanta tsaf-tsaf za ta tafi wajen aiki. Ta kunna motar nan tana cikin tafiya, a tsakiyar titi motar ta lalace mata. Ta yi motar da tashi, ta ƙi tashi. Kiran wani mai gyara ta yi da yake yawan yi musu gyara. Yana zuwa, ta fito ta koma gefe ta ba shi makullin motar. Shiga yayi yana kunna motar, ya ji ta tashi, alamun ba wani abu da yake faruwa. Fitowa yayi sannan ya same ta ya ce, "Hajiya, wannan motar fa ba wani abin da yake damunta. Za ki iya shiga ki tuƙa ki tafi." Ta ko Amina ta yi matuƙar shiga mamaki saboda babu abin da bata gwada ba, motar nan ta ƙi tashi. Haka ta karɓi makullin motar nan tana ta mamaki, ta shiga ta tafi. Bayan wata safiya, Buba yana ban ɗaki yana wanka, ya ce wa Amina ta ɗauko mai wasu files ta ajiye mai akan gado. Ai kuwa hakan Amina ta yi. Ta je ta buɗe inda yake ajiye files ɗinsa, sannan ta ɗauko files ɗin da yake magana a kai, ta ajiye mai akan gado. Yana fitowa, ya je ɗaukan file ɗin nan, ya neme sa sama ko ƙasa ya rasa. Ya kira ta, ya ce a ina ta ajiye ne. Ce masa ta yi, a gefen gado mana. Amma har ita ma sun gama iya bincikensu ba su gan shi ba. Daga ƙarshe wannan file ɗin, sai a cikin firinji aka gani. Amina ta cika da mamaki, ganin ya zaya a ce a cikin firinji za ta gan shi. Haka abubuwa suka ci gaba da faruwa har bayan wasu watanni, tana zaune ta ji ba ta jin daɗin jikinta saboda gabaki ɗaya jikinta ya caccanja mata. Wucewa ta ita da Buba suka tafi asibiti. Bayan sun je, likita ya gama mata gwaje-gwaje. Likitan nan ne ya faɗa masa cewa tana da juna biyu. Sun yi matuƙar farin ciki sosai saboda ji su kai yanzu za su shiga wata sabuwar rayuwa. Kashe gari, Buba ne ya kawo mata abinci har kan gado. Amina ta kama mamaki, amma buɗe baki ya ce mata, "Ai yanzu zan dinga lallaɓa ki saboda bana son wani abu ya same ki." Murmushi kawai ta yi bata ce komai ba, sannan ta ɗauka cokali ta fara cin abincin nan. Cikin 'yan mintuna, dafi ƙirjinta ta yi, kai tsaye ta nufi banɗaki. Gabaki ɗaya abincin da ta ci sai da ta amayar da shi. Buba biyo bayan ta yana cewa lafiya, ce mai ta, "Ana tunanin zan iya cin wannan abincin." "Oke to ba matsala. Doka lemo ki sha." Shi ma tana kawo shi wajen hancinta. Ji ta yi ko ƙanshinsa ba ta so ta ji, ta ajiye shi gefe. Buba ya yi ya lallaɓa ta, amma ta ƙi ce. Fita ya wajen aikinsa. Bayan awa ɗaya, akwai mai gadin su da yake waje yake ciccire ciyayin gidan. Wannan ƙanshin ciyayin ne ya zo ya daki hancin Amina. Tasowa ta daga kan gadon nan kai tsaye ta nufi inda ciyayin nan suke. Tana zuwa ku ta ga ba kowa a wajen. Damƙar ciyawan nan dai ta shinshina a hancinta. Ta ji ba abin da take sha'awar ci face wannan ciyawa. Ai ko abin da ya faru kenan, ta ebi wannan ciyawa a wajen ta fara ci, kuma ta ga ba ta yi amai ba. Tun daga lokacin ya zama ba abin da take sha'awar ci face ita. Haka ta ci gaba da tafiya har wata rana Buba ya zo za su fita, yake ce mata ta yi haƙuri kar ta fita. Ganin ƙafafuwanta gabaki ɗaya sun kukubbura. Ai kuwa a lokacin Amina ta ɗauka uban wani fushi ta saka, ta kama faffaɗawa Buba magana. "Za ka ce haka? To waye cikin?" "Haba matata, ni fa ba haka nake nufi ba." A wannan rana, bayan abin da ya faru kuma, sun zo kwanciya da daddare, Buba ya buɗe baki, ya tambayi Amina, wanda sanadiyan haka ya sa ba wanda ya kwanan farin ciki a daren. Zuwa ta yi kusa da shi za ta kwanta, ta ji baki ɗayanta ba abin da take face warin ciyawa. Tambayan ta yi, "Kin yi wanka kuwa?" Cewa ta yi, "Buba, me kake nufi?" A nan fa Amina ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Ƙarshe sai ɗaukan fulansa ya bar mata ɗakin. Bayan gari ya waye ne, ya kirawo likitansa, yake faɗa masa cewa ga halin da ake ciki. Likitan nan ne ya ce masa, wannan ba wani abu bane, saboda kusan kowace mace mai juna biyu takan cin abin da zaka ga ba gama gari bane wajen mutane. Bayan Buba ya gama saurara, kashe wayar sai. Ita ko ta bangaren Amina, abin ci gaba da bunƙasa yake. Komawa ta yi, ko da wajen aiki za ta tafi, tana samun jakarta, ta ebo ciyawan nan a ciki, ta wuce ta tafi da ita wajen. Idan ta je ofis kuwa, da ta yi aiki iya aiki, tana jin ta gaji, za ta waiwaya ta ga in ba wanda yake kallanta, ita ɗauko wannan ciyawa ta ci. Ba wanda ya san me take aikatawa gabaki ɗaya. Har wata rana bayan ta dawo daga wajen aiki, tun daga hanya cikin ta ya fara murɗa mata. Aiko tana shigowa cikin gidan nan, ba ta tsaya ko ina ba, sai wajen inda ciyayin gidan nan suke. Ta zo ta iba, ta wuce ta tafi kicin. Zuwa ta yayyanka ciyawan nan, sannan ta samu mai ta zuba mata. Ta zauna ta fara ci kenan, karab sai ga Buba ya shigo cikin gidan nan. Yana shigowa da fara'ansa,
Wata tsayawa yayi cikin mamaki ganin yadda Amina ke zaune tana cin ciyawa ran da ɗaya. Zuwa ya same ta kamar zai kuka, yake ce mata haba, yanzu a ce sai ka ce wanda bani da kuɗi ko kuma bani da abin da zan baki, ki rasa me zaki ci sai ciyawa? To ya zama dole mu je wajen likita. Saboda in na raba da ke, za ki iya samun matsala daga ke har ɗan cikinki. Ai kuwa hakan akai suka wuce suka tafi wajen likitan. Bayan ya gama gwaje-gwajensa, a nan ma dai cewa Buba yayi wannan ba wata matsala ba ce. Suka wuce suka komo gida. Buba ce ba zai iya daurewa ba, ya zo ya samu mahaifiyarsa yake faɗa mata halin da ake ciki. Ita ma cewa mai tai wannan ba wata matsala ba ce. Buba nuna waye hakan ba daidai ba ne. Mahaifiyarsa ta taka mai barki kan cewa to yanzu in aka ce maka ni nake yi fa. Haka da ya ji maganar tafi ƙarfinsa sai haƙura yayi. Bayan ya hawo mota ne ya taho, nan ne ya fara tunanin tabbas akwai wani abu da yake faruwa da shi ba daidai ba. Tunanin waye tun yana ƙarami akwai wata da ake kira da suna Mira, ta kasance tana bibiyansa a cikin mafarkinsa tun yana ƙaramin yaro. Daga baya kuma ta fara kiransa da sunan mijinta kuma take bibiyansa duk inda yayi. Da ya fara girma abin ƙara girmama yayi. A lokacin yana makarantar secondary bai isa ya kula wata ba sai ya ga fatalwar wannan yarinyar da take kiransa matarsa ta fito tana yin kishi. Da ya shiga makarantar gaba da secondary kuwa abin girmama ya fiye da na koyaushe. Komawa tai duk inda zaka gani shi to tana tsaye a gefensa. Har sai da mutane suka fara tunanin yana da taɓin hankali sakamakon shi kadai za a ga yana maganganu. Har sai da ya zo ya sanarwa da mahaifiyarsa ta kai shi wajen wani malami, aka kai shi wani kogi aka mai wanka tukunna ya samu sauki. Daga nan ne inda ya dawo daga tunanen da yake ya fara tunanowa dole ma irin abubuwan nan su dinga faruwa da shi. Saboda wata rana ma haka ne ya faru. A lokacin da mahaifiyarsa take wani taro, matarsa Amina ta je shago ta siyo wasu kyaututtuka ta nannaɗe su domin ta zo ta kawo wa mahaifiyarsa. Amma abin mamakin ana buɗe ciki ba abin da aka gani ba ce wasu manya-manyan ɓeraye. Saboda a lokacin Buba ya manta da abin da yake faruwa a baya, rufe Amina da faɗa yi, dan me yasa za ta yi haka? Buɗe baki ta ce kai ma ka san ba ta yadda za a yi haka. Sanadiyar haka ne ran Amina ya matuƙar ɓaci, yasa har sai da ta kirawo mahaifiyarta take faɗa mata ita fa tana cikin matsala saboda wasu abubuwa ne suke faruwa wanda ta kasa gane musu. Ko abu ta ajiye sai ta dawo ta tarabba a wajen da ta ajiye za ta gan shi ba. Tana can tana waya, Buba na zaune a falo ya ji an kwankwasa kofa. Yana zuwa yana buɗewa ya yi matuƙar tsorata da wanda ya gani. Wannan matar da yake gani a cikin mafarkinsa ce ta zo mai. Ita ce ta buɗe baki take cewa wai kai a tunaninka ya za a yi ka je har gidana ce kana son araba ni da kai, kana tunanin haka mai yiwuwa ce kuwa? Suna tsaka da wannan maganan ne suka ji an turo kofa. Ba kowa bace ta shigo face matarsa Amina. Tana zuwa Buba ta kalla take cewa wannan kuma wace ce? Wannan mata ce ta tashi take ce mata ya haƙuri ban gabatar da kaina ba, ni din na kasance abokiyarsa ce tun daga yarinta.